To fa ana wata sai ga wata, yanzu rikici ya ɓarke tsakanin yaran Habu ɗan Damusa da kuma malamin addini. Idan ba ku manta ba, cikin satin nan da ya gabata rikici ya ɓarke tsakanin wannan malami da kuma waɗannan matasa akan ya fito ya yi wa'azi, ya ce lallai Habu ɗan Damusa lallai mutum ne mara kirki, kuma abubuwan da ya yi abubuwa ne wanda Allah baya son su, manzon Allah baya son su. To ganin haka fa wannan yara na Habu ɗan Damusa da inda suke shiga lallai ba ta nan suke fita ba, kamar dai yadda kuke gani a cikin wannan faifan bidiyon. Lallai cikin waɗannan yara akwai wanda suka ɗauki alƙawari lallai za su kashe wannan malamin addini, tunda har ya fito ya yi wa'azi akan wannan mai gida nasu Habu ɗan Damusa. Idan ba ku manta ba, cikin satin nan dai shi wannan fitaccen ɗan ta'adda a jihar Kaduna Allah ya mishi rasuwa, kuma ko da wani lokaci su dama malaman addini aikinsu ne idan sun ga mutum ya kauce daga hanya mai kyau lalle su mishi wa'azi domin ya dawo wannan hanya, saboda lalle ba zaman duniyan nan ne ake ji ba, ranar gobe alkiyama. Amma kuma wannan wa'azi da wannan malamin addini ya fito ya yi don Allah don manzon Allah, amma kuma su wa'innan 'yan daba lalle ba su ji daɗin wannan wa'azin ba. Kun san tunda wannan bawan Allah ya rasu an samu mutane da dama wayanda suka fito a kafafen sada zumunta, wasu suka bidiyo suka bayyana ra'ayinsu, wasu kuma suka rubuta a ƙasan comment irin zaluntar su da yayi. Amma dai an samu wasu daga cikin yaransa sun fito suna kare shi, inda suka ce lalle wannan Habu ɗan Damusa lalle kafin a ce ya rasu ya tuba daga wannan mummunar ɗabi'a. To amma kun riga kun san halin mutane, duk wanda aka ce yau ka cuce shi lalle fa ko da ka tuba ka daina wannan ɗabi'a ta cuta, shi fa ba zai taɓa yafe maka wannan abu ba. Sannan kuma duk inda ya ji an fito an yi ƙorafi a kanka lallai shi ma fa zai fito ya ƙorafi, tunda har ka riga ka zalunce shi. Kamar yadda malaman addini suke faɗa, lallai Allah bai yafe haƙƙin wani akan wani. Wannan Habu ɗan Damusa yana daga cikin mutane wanda suke kashe mutane domin kuma su ƙwaci waya, kuma wannan ƙwacen waya yanzu a ƙasar nan tamu Najeriya ita ma ta zama kamar harka ne na garkuwa da mutane. Wannan duk ranar duniya in dai kana bibiyan kafafen sada zumunta za ka iya jin labarin cewar wayannan barayi sun yi arangama da wani akan hanya sun kashe shi, ko kuma ya shiga keke nafe sun kashe shi sun turo shi ƙasa, ko kuma sun je har gida sun kama mutum sun kashe shi sun ɗauki waya sun tafi da shi. Abin da zai baka haushi, su wayannan barayin idan suka kashe mutum suka ɗauki wayarsa, masu sayan wayar daban, masu sayan layin wayar daban, domin idan suka sai wannan layin waya za a je a bincike in kana da kuɗi a banki, ko da ka fi kowa kuɗi ne, ta sanadiyar layin nan naka gaba ɗaya za a kwashe wannan kuɗi. Sai dai ko da wani lokaci akwai 'yan technology wanda suke fitowa su ma a kafafen sada zumunta, inda suke ba da shawara cewar lallai idan za ka buɗe banki ka daina amfani da irin manyan bankuna irin su First Bank, irin su GT Bank. Lallai ka buɗe wannan banki na zamani irin su Opay, irin su Kuda, irin su Famfe, cewar ko da irin wannan barayi lallai tsautsayi ya sa sun kashe ka sun ɗauki wayanka, duk wani kuɗinka da ke cikin irin wayannan bankuna lallai wayannan barayi babu yadda za su iya su saci wannan kuɗi, domin irin wayannan bankunan sun fi tsaro. Amma kun san ko da wani lokaci ita gaskiya ɗaci gare ta, idan aka fito aka faɗa haka su kansu masu irin wancan manyan bankuna lalle za su iya zuwa su dinga jin haushin mai bada irin wannan labarai. Alhalin kuma duk wanda ya fito ya faɗi irin wannan labarai lalle ya faɗi gaskiya ne, kuma yayi ne yanda dukiyarka za ta tsira, ko da Allah ya sa ka rasa rayuwarka. Wannan zalunci da ake fama da shi a ƙasar nan tamu mafi yawanci talauci ne ke jawo shi, kuma idan ka yi wannan zaluncin ba shi ne zai sa lalle ka zama mai arziki ba. Wannan harka ta kisan kai a ƙasar nan tamu ta zama ruwan dare, kuma ba za ka san ana kashe mutane ba yau sai kana bibiyan kafafen sada zumunta, ko kana mu'amala da 'yan sanda, ko kuma kana mu'amala da kotu. Lalle wayannan maganganun kullum su kenan. In ka je gidan malaman addini an kawo ƙara, ofishin 'yan sanda an kawo ƙara, ofishin sojoji an kawo ƙara, ofishin 'yan banga an kawo ƙara, ofishin malaman addini an kawo ƙara. Kullum abin da ake fama da shi kenan. Yau wancan ya mutu an danne kuɗin marayu, yau wancan bai nan makwacin shi ya nemi matarsa
kullum abin da muke fama da shi kenan a ƙasar tamu. Kuma duk wa'innan miyagun ɗabi'u mafi yawanci an fi samun su ne a cikin talakawa yan uwanmu. To kaga kuma dole ne kuwa malaman addini idan sun ga mun yi abin da ba daidai ba su fito su gaya mana gaskiya. Kuma su wayannan matasa wanda suke cewa lalle za su kama wannan babban malamin addini su kashe, to sun dade ba su kama suka kashe shi ba, domin dama ire-iren su tun a zamanin annabawa akwai su wanda ake kira da munafikai a cikin addini, wanda ko da wani lokaci idan annabin Allah ya zo ya faɗi magana lalle suke kokarin su kareta shi kuma su ce duk abin da ya faɗa ba daidai ne ba. To lalle irin wayannan jahilan musulmai ne lalle ire-iren su ne. To kuma har yanzu dama akwai ire-iren su jikokin waɗancan ne na baya, domin duk mai hankali wanda ya san abin da ya kamata, kowa ya san malami lalle su ne magada annabawa. Yau idan kuma aka ce babu malamai to shikenan addinin Allah zai iya tsayawa, domin babu wanda zai koyar da addini. Domin a rayuwar da muke ta yanzu idan da ce irin Habu dan Damusa ne kadai suka rage yanzu a bayan ƙasa, to da sai dai magana tashin alƙiyama, tunda babu wani sauran wanda zai bauta ma Allah. To amma irin waɗannan malamai da suke ba da kokari ko da wani lokaci su yi da'awa domin su faɗakar da mutane haɗarin da ke kai akan cutar wani, lalle ba daidai ne ba. Domin idan ka kuskura ka mutu da haƙƙin wani to za fa ka sha azaba matuƙa a wajen Allah. To amma kuma wai sai a ce wai ɗan daba ne zai fito yanzu wai zai yi barazana akan wai malami idan ya fito ya wazi irin wannan lalle zai sa makami kashe shi. To lalle kun daɗe ƴan daba ba ku je ku kama wannan malamin addini ku kashe shi ba, domin kafin ku zo ku kashe irin wannan lalle a baya an samu wasu sun kashe malaman addini, kuma addinin Allah har yanzu yana nan bai kare ba. Domin ga ƙaramin misali a ƙasar nan tamu kowa ya san akwai babban malami wanda ake kira Sheikh Jafar Muhammad Adam, malamin addini ne wanda yana cikin sallah ranar Juma'a da asubahi haka ƴan ta'adda irin wa'innan yaran da suke magana suka zo suka kama malamin addinin nan suka kashe shi, suka kashe sauran masallata wanda suke sallah a bayansa, sannan suka hau mota suka tafi su. Kuma har yanzu malamin addini gashi ya kai wasan shekaru 20 da mutuwa, amma karatuttukansa da aka ɗauka ana amfani da su har gobe a kafafen sada zumunta, kuma ana ƙaruwa da su. Kuma har abada wa'innan karatuttukan da ake sawa a kafafen sada zumunta ba za a taɓa daina ƙaruwa da su ba, lalle sai tashin kyama, sai kuma lokacin da kafafen sada zumunta suka daina aiki kwata-kwata haka za a ci gaba da ƙaruwa da su. Haka babban malami Sheikh Albani Zaria shi ma haka irin wa'innan ƴan iskan suka yi masa akan yana kira abi Allah, abi manzon Allah, abi uwa, abi uba, abinda ba daidai ba a bar shi ma. Sai dai haka ƴan iskan gari shi ma haka suka kama shi suka harbe shi da bindiga domin su tabbatar da cewa an da kufa da addinin Allah. Amma kuma yanzu bayan mutuwarsa yanda zaka je gidansa zaka ga malaman addini irinsa suna da yawa wanda kai baka isa ka kirga su ba. Ga kuma ƴaƴansa wanda su ma yanzu duk malaman addini ne, ga almajiransa duka malaman addini ne. To kaga ma addinin Allah kullun yana karuwa ne ba ruwa yake ba. Su kuma wannan in iska idan ba ku bi Allah kuka bi manzon Allah ba a duniya za ku zo duniya a banza, za kuma ku koma a wofi kamar yadda Habu dan Damusa yayi wannan mummuna cikawa jama'a suka fito suna faɗa. To kuma haka a ƙarshe za ku mummuna cikawa, ƙarkenta kuma a fito ana faɗa. Babu wanda ya isa ya fito yanzu ya hana faɗar Allah da manzon Allah, lalle sai an faɗa ko kuna so ko ba ku so. Dan haka duk wanda yake son in ya mutu a yabe shi, to lalle abinda in ya mutu za a yabe shi. Amma maganar kana shaye-shaye, kana bin mutane, kana kwace musu waya, kana kwace musu dukiyoyinsu, kana kashe su, sannan kuma a ce wai a fito a yi magana, shi ma wani ya zaburo ce wai ba za a yi wannan maganar ba, wannan ƙarya yake bai sai hana haka ba, dole sai an yi wannan maganar. Abinda zai baka mamaki me yasa kake ganin ko yanzu shugabannin ƙasar nan tamu duk inda za su je suna yawo da jami'an tsaro, shine saboda menene? Na farko su kansu yanzu ba su da gaskiya, sannan talakawan da ake mulka ƴan uwansu su ma ba su da gaskiya. Yau za ka ga duk irin adalcin da mutum zai yi a mulki idan da zai yawo babu jami'an tsaro a ƙarƙenta talakawa za su kama su kashe shi, ko ba wani abu ne zai sa su kama su kashe shi ba. Karka ce wadan yana zalunta su a mulki ne, a'a saboda hasala ne, shi da mulkin nan ba su da mulki. Idan ka ce shi wancan mai mulki ya zalunci talakawa ne yasa ɗan talakawa sun kashe za su kama su kashe shi. To yanzu ga misali irin su Dangote wa suke mulki, ba sa mulkin kowa, amma kai ka san yanzu Dangote yanda ake fakon su kila ba kwan gwamnati haka, saboda menene? Yana da kuɗi. Musamman da wani ƴan bindigan da an ce sun ɗan samu ƴar dama kaɗan zaka ga sun kama masu kuɗi irin su ma an tafi da su daji, wanda za a buƙaci maƙudan kuɗi. Abin da ke faruwa kenan yau, ko shahara kai a kafafen sada zumunta, idan malamin addini kai ne kai baka tsira ba, idan ɗan siyasa ne kai baka tsira ba, idan masu kuɗi irin su Dangote baka tsira ba. Duk inda zaka shiga wa'annan informers suna nan suna fakonka, da zaran ka fita baka da jami'an tsaro to yanzu zaka ji an ce an tafke ka an tafi da kai daji, ana buƙatar kuɗi. Kuma wani lokaci abin da zai baka haushi masu wannan harkan in sun kama mutum za ka ga an ɗauki miliyoyin kuɗin an basu, kuma a ƙarshe su halaka mutum. Abin da ke faruwa fa kenan.
kenan. Wannan abubuwan da nake ga muku fa ana yin shi ne a ƙasar nan tamu Najeriya, amma wanda yake ba dan ƙasar ba idan aka ga mishi cewa ana irin wa'annan abubuwan a ƙasar tamu sai yi mamaki ga ka za a yi wani abubuwa su faru, kuma lallai suna faruwa 100%. Irin cin amanar da muke yi ya mu talakawa yanzu idan aka ce za a lissafa maka babu wanda ya san iyakarta. To ka gani ya kamata duk mutum abin da ya san ba daidai ne ba, ko malamai su fito su yi wa'azi a kan shi su gaya mishi gaskiya, ko ma ba su fito su yi wa'azi ba to lallai shi da kanshi ya kamata a ce ya bari ne. Dan Allah dan Annabi idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share din bidiyon nan kai lakin, muna godiya sosai ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla. Akwai bayanin da nayi kaman kwanaki 2 ko 3 akan mutuwan wani dan daba a nan jihar Kaduna wanda ake kira dan Damusa, wanda wannan bayani da nayi naga ya tafi ta hanyar da an samu wasu matasa suna ta zage-zage da abubuwa na cin mutunci. To na farko abin da nake so in faɗi shine ba a yi ma musulmi barazana da mutuwa, domin ita mutuwa tana kan kowa kamar yadda nassin alkur'ani Allah madaukakin sarki ya tabbatar mana da cewa kullu nafsin za'iqatul maut, kowane rai mai ɗanɗanon mutuwa ne. Allah ya gaya wa annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yace mai wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld. Allah yace manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba mu sa wata rai a nan duniya duk matsayinta da darajanta da kimanta ta zama mai dawwama ba. Sai Allah yace manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam afa in mita, yanzu in kai a matsayinka na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam dan aiken Allah, masoyin manzon Allah wanda Allah ya fi so ya fi kauna, ka mutu ka koma zuwa ga Allah fahumul khalidun, wani ne zai rayu? Saboda haka man lam yamut bisayfi mata bi ghairihi, duk wanda ba a kashe shi da takobi ba ko wani abu na suka to zai mutu ta wata hanyar ta daban. Saboda haka mun tabbatar da cewa mutuwa na wane ne? Na Allah ne. Duk lokacin da Allah ya yi bawa zai mutu zai koma zuwa ga Allah, ba wanda ya isa ya hana shi mutuwa akan wannan wato ainihin turban ko a wannan lokacin da Allah ya kaddara mai. Shi yasa muke cewa ba a barazana da mutuwa, domin za ka mutu, zan mutu, za mu mutu, za su mutu, kowa zai mutu ya koma zuwa ga Allah. Magana ta biyu, ba ma yi ma kowa fatan shari, ba wani wanda muke ma fatan shari ko mummunan makoma. A'a, shi ka'idan addinin musulunci ko da mutum ya mutu yana aikata wani mummunan aiki, abinda malamai suka ce fawwal jami'a amruhu ila Allah, wato ainihin mika dukkanin al'amuran shi zuwa ga Allah. In sha'a aqabahu, idan Allah ya ga dama wato ainihin yi mai azaba, wa in sha'a afa anhu, ko in Allah ya ga dama ya yafe mai. Kuma hadisi ne ma in dan gindin maman kamalan, dan tsinin gindin baban maman kamalan, ka fito midiya kana wai an kasa da musa dan gindin uwar mamanka, dan mai cin mamanka, ka faɗa da kyau dan gindin baban kamalan, ka san maganar da zaka dinga da dan tsinin gindin mamanka. Ka zo kana wani magana wai ana farin ciki da mutuwan shi, dan gindin mamanka, murnan mutuwa murnan banza ne, dan gatan mamanka. Na gaya ma da zuli dan bar uba, na gaya ma ni shegen birni maganin shegen kauye, na gaya ma ƙaryar yaro arewa dan kutumar durin wannan kai yasa ni ke tsallake ƙasa saboda tsiyata, ni ke tsallake ƙasa saboda harkar daji, ni ke tsallake ƙasa na gaya ma saboda farauta, na gaya ma ni ba gari saboda harkar daji, ni ba gari saboda tsiyata, ni ba gaba da sanyin sabe, ni ba babban wando a Gombe, ni ba mayaƙi Adamawa, na gaya ma dan kutumar durin wannan, na gaya ma ni ba subi, na gaya ma amubu dan wannan kai yasa, na gama nike haye kasa in tsiwa, nike haye kasa in tsiwa, wallahi yaro in ya shere dan buzinsa, wallahi yaro ya shere dan buzinsa, na gama da zuli, kai da zuli na gama dan buzinsa.
kai da zuli na gaya ma dan durin uwar nan yaro ya ki Allah ya so na gaya ma ni ake kwantawa ni nake cinikin hannu ni ake kwantawa ni nake cinikin haƙora ni ake kwantawa ni nake sa ƙato ya juya ba da daɗi dan kutumar durin wannan kai ya sa wallahi yaro ya ci amana Allah ya ta ci shi yaro ya ci amana Allah ya ta ci na gaya ma dan kutumar durin wannan mu ne tilika mala'ikun duniya kamar tiki na kiyama mu ne a tilara shanun mu ya kaura ba a cin mu ba a kawo mai gari karan mu ba a cin mu ba a kawo sarkin gari karan mu kai da zuli yaro ya san mu bai san Allah ba kai da zuli